yasa da za ka iya tarar da waɗanda Allah ya jarabe su da ko makanta ɗin da waye waɗansu abubuwan sai ka rinka mamakin cewa ka rinka tunanin anyawa na ko baya gani zai iya fita da kansa zai iya kaza. Na kalli wani yaro da ɗan nan ɓangaren Maghrib ne wanda aka ɗauko Al Jazeera suka yi documentary a kansa, shi kuma da Allah ya ɗauke mar idan sai zamanto zai iya zuwa duk inda zai je, kuma wani abin da zai ba mamaki shine da kawai haske zai kalla, haske irin tunda haske zai iya shiga cikin wani abin nan din, kawai hasken rana ne ba wai ganin hasken yake ba, amma hasken sai direction ɗinsa zai je masallaci zai je ina zai je kuma zai kuma iya yin karatukansa. Ko wanda na gani kuma wanda a nan misali yake bayanin yanda yake zai hauke ke na hawa shi, hakke yake makaho ne kuma zai hauke ke zai tafiyarsa, shi ne ake hira da yanda ake da shi. To shi ne sai ake bayanin cewa Allah sai ya sa marhasa wani sense wanda suna faɗarsa a ilimin waɗannan abubuwan echolocation. Echolocation shi ne abinda idan suna wannan tsuntsun da yake fita da daddare jemage ya ba da gani yake ba, shi ma da echolocation ne, manufa wato sauti ne yake kai shi inda zai har kuma ya koma inda yake ya fito ya koma. To shi wannan mutum shi ma Allah sai ya samar wannan echolocation, kuma waɗansu da yawa suna da irinsa, kawai zai san cewa in ya ji ƙara kaza zai zamanto kaza ne har ya je duk inda zai je, har keke yana hawa. Dan a cikin ma documentary din da aka yi da shi da kekensa gashi nan dai, kuma idan wannan keken zai zamanto zai ci karo da wani abu kawai motsin zai ji, wanda ya ce kai wannan abin da mamaki. To mutum yana son ya tabbatar da wannan shi ne kalli yanayin yadda tsuntsaye suke hijirar tsuntsaye misali daga wato can ƙarshen duniya can Amerika da waya tsuntsaye suna dawowa Afirka misali a wani lokaci, musamman wanda suke shuka su yaya akwai tsuntsaye da za a gansu irin tsuntsayen nan waɗansu jajaye masu jan baki masu cin shuka, ai daga wata uwa duniya suka yi. To idan mutum yana son ya kallon su ya kalli yadda suke spiral, manufa za a ga cewa tsuntsu miliyan 1 za a ga suna tafiya amma ba za su ci karo ba tun daga can har sai sun zo nan, kuma ba miƙe suke tafiya ba, za a ga sun yi ƙasa, za a ga sun yi sama, sun juya. To wannan da echolocation din suke, da echolocation suke amfani. Waye yake yin maganar a cikinsu, waye yake shi shugaban, kuma da yanda waye zai kuma ɗau wanda yake ɗaya gefen zai musu magana yanda za su juya su yi waye ɗin nan, za ga kuma tare suke yi. Kuma tsuntsayen za ga ba maganar wai tsuntsu 5 ko 10 ba ne, za ga za su iya kusa kaiwa miliyan 1, amma ba sa cin karo da juna. Daga wannan tafiyar na mulamulai masu yawa, in a ce a jirgi za ka taho za ka yi wajen awa 10, haka kuma za su taho har su zo wannan wajen, kuma sun zo komawa haka za su ƙara haɗuwa. Ya suke su haɗu, wani ya tafi wani yana can sun zo bangare a Najeriya, duk inda shukoki dai suke ƙauyuka daban-daban sun yaɗu, sai kuma su ƙara haɗuwa sannan su ƙara komawa. Ba wai da ido suke ba, a ce wannan yana kallon dan uwansa ba zai ci karo da shi ba kamar yadda muke tuka mota, a ba haka bane dai, wannan echolocation din. To ubangiji subhanahu wata'ala zai iya musanya wa mutum da irin wannan idan ya zamanto yayi hakuri da cewa ya dauke masa. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.